نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة كل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جيا منجي آية 20 زوا 23 a cikin suratul anfal. Abin da ya rage muna shine jin tafsirin wa'annan ayoyi daga tafsirin ibn kathir rahimahullahu ta'ala, tun daga cewar Allah ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa rasula wala tawallaw anhu wa antum tasma'un wala takunu kal ladhina qalu sami'na wa hum la yasma'un إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون. من جي تلاور وإن آيوي دكما بياني أكنسو أغرقجي سي أبن ابن كثير يتي أكنسو. قال الحافظ ابن كثير رحمه الله تعالى يأمر تعالى عباده المؤمنين يأمر تعالى عباده المؤمنين بطاعته وطاعة رسوله. يتي الله مدوكين سركي yana umarnin bayinsa muminai da ya mashi biyayya da kuma yi wa manzan shi biyayya, wanda mun ji a jiya wannan ya ta maimaituwa a cikin alkur'ani mai girma, domin yi wa Allah da manzan Allah biyayya shine zaman lafiya, shine kuma ɗaukaka da daraja, shine tsalkaka, shine samun nasara akan makiya. Gashi yanzu muna cikin yaƙin badar, Allah yana ba mu labarin yadda ya taimaki muminai, ya ba su nasara, ya kuma ba su rinjaye. To yanzu sai ke kira zuwa ga abin da zai samu ɗore da samun rinjaye da nasara kan kafirai, shine yin ɗa'a da biyayya ga Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa yuzjiruhum an mukhalafate, kuma Allah yana tsawata musu akan saba mashi. Bayan an yi ɗa'a an yi biyayya sai kuma a kiyayi saba ma Allah maɗaukakin sarki da manzan Allah mai tsida da amincin Allah, domin dama ma'anar Muhammadu Rasulullahi kenan, kalmar da muke ta maimaitawa, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah tana nufin ba abin bauta da gaskiya sai Allah, tana da kuma rukunai guda biyu, tana da sharuɗa guda 8. To sanin la ilaha illallah da ma'anarta, da saninta da rukunanta biyu, korewa da tabbatarwa, da saninta da sharuɗanta guda 8, wannan shine ma'anar la ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah tana nufin abubuwa guda 4.
طاعته فيما أمر وتصديقه فيما أخبر واجتناب ما نهى عنه وزجر وأن لا يعبد الله إلا بما شرع. وإن سنة معنى محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم da muke ta maimaitawa. Yi masa biyayya ko gazgata shi, yi mashi biyayya cikin duk umarninsa, gazgata shi cikin labaran shi, nisantar duk abin da ya tsawaye hani a kai, da kuma kasancewar ka abauta ma Allah sai da abin da ya taho da shi. To wanda ya haka shi ya san ma'anar Muhammadu Rasulullah, shi kuma ya aiwatar da wannan kalma. Da aka da'a ga Allah da manzan Allah tana nufin duk wa'annan abubuwan da muka ambata. Wata shabbuhi bil kafirina bihi, da kuma an mukhalafatihi wata shabbuhi bil kufari bihi, da kuma hana kama da kafirai. Wannan matsala da ta zama ruwan dare a yau cikin musulmi. Musulmi sun wayi gari yau suna koyi da kafirai. Shi yasa muka shiga halin kakanika yi. Kaga musulmi siffatai baka bambanta ta da ta kafiri. Ga kuma yanzu abin ya kai ga har 'ya'yanmu. Kaga mutum da askakken gemu ya aska gemu ya bar gashin baki. Kaga mutum da ƙananan kaya, kaga mutum na ci da hannun hagu, kaga mutum ya sa sarƙa, kaga mutum da ɗabi'u da halaye da kamannu irin na kafirai. Alhali manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Duk wanda ya kama da wasu mutane na tare da su. Taron nan za ta iya zama ta aƙida, Allah kiyashe mu, za ta iya zama ta magana, za ta iya zama ta aiki, wanda wannan shine mafi yawan abin da ke aukuwa, kama da su ta fuskar magana da aiki. To yi wa Allah da manzo Allah biyayya da nisantar saba masu, da nisantar kwaikwayon kafirai almu'anidina lahu, wanda suke kangare ma Allah, yana cikin abin da ake neman mu yi da'a, mu yi biyayya ga Allah da manzan Allah, mu nisanci abin da suka hana, sannan mu guje ma kama da kafirai maƙiyan Allah. Wannan yasa Allah ya ce wali hada qal, don haka Allah ya ce wala tawallaw anhu, ai la tatruku ta'atahu, kada ku juya ku bashi baya, wato kar ku bar yi mashi biyayya, wa imtithali awamiri, da kuma bin umarninsa. Duk abin da ya ce ku yi, wanda ya ce ku bari, wa tarki zawajiri, da nisantar tsawarsa. Duk abin da ya ce a bari, wa antum tasma'u, alhali kuna ji, ai ba'da ma alimtum ma da'akum ilai, bayan kun san abin da Allah yake kiran ku zuwa gare shi. Da haka can gaba bayan waɗannan ayoyi za mu ji Allah na cewa ya ku masu imani ku karɓa ma Allah in ya kira ku ga abin da ke raya ku. Saboda yi wa Allah ɗa'a, yi wa manzo Allah ɗa'a yana raya mutane, sai a yi rayuwa kyakkyawa cikin walwala, cikin jin daɗi, ba kunci, ba takura, ba baƙin ciki, ba damuwa. Duk mai ɗa'a ga Allah da manzon Allah ya fi kowa walwala a rayuwa, ya fi kowa jin daɗin rayuwa a duniya. Amma duk wanda ke saba wa Allah da manzon Allah, duk da kaga kamar yana cikin walwala, kamar yana cikin sakewa, kamar yana cikin jin daɗi, to a haƙiƙa cikin kunci, cikin takura, cikin talauci, cikin baƙin ciki, cikin damuwa yake. Wallahi malam, me yasa kuke gani kafirai suna hange ɗin kansu? Ka ji labarin mutum ya rataye kanshi, ka ji labarin mutum ya kashe kanshi, ka ji labarin mutum ya ƙone kanshi, ka ji labari gashi nan abubuwa daban-daban. Ko kawai ka ji labarin an ce wani ya buɗe wuta a kasuwa ya ta halbin kowa, ko ya buɗe wuta a makaranta, a firamare,
ɗan firamare ka ji ya buɗe wata a firamare ya kashe 'yan uwan shi, tare da cewa daɗi na zahiri, walwala ta zahiri duk suna da ita, amma ba su da walwala a cikin rai, ba su da walwala a cikin zuciya. amma mai yawa Allah da manzo Allah da'a sai ya gan shi ya saki, ko da bai da ko sisi, wallahi malam, ko da yana jin yunwa, ko da bai da rigar sawa, ko da bai da gidan zama, ko da bai da abin hawa, sai gan cikin walwala. Ibn al-Qayyim Jawziyya ya ce Allah yana da aljanna a duniya, duk wanda bai shige ta ba bai shiga aljanna lahira. Wallahi tallahi malam, aljannar duniya ita ce yi wa Allah da manzan Allah biyayya, ka bi Allah ka bi manzan Allah, abinda Allah ya ce a yi ka yi, abinda manzan Allah ya ce a yi ka yi, wanda Allah da manzan Allah suka ce a bari ka bari. To sai Allah ya baka yalwa da natsuwa a cikin rai, sai ka dinga jin kanka cikin aljanna. Ka ga mutum bai da ko sisi, kai ta mamakin walwalar shi, ba ganin bakin cikin shi, ba ganin takurar shi, ballantana ka ji kukan shi. Saboda me? Saboda yana cikin aljannar rai, aljannar zuciya. Shi yasa Ibn Qayyim al-Jawziyya yace Allah na da aljanna a duniya, duk wanda bai shige ta ba ba zai shiga aljannar lahira ba. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da aka takura mashi, nan bangare ga Kiristoci, nan bangare ga 'yan Shi'a, nan bangare ga 'yan ɗariƙu, ga 'yan al'ada, duk an yi ca a kan shi, kowa so yake siya ga bayan shi, an takura shi har aka kai ga an kai shi kurkuku a azabtar da shi. So ga bai damu ba, abin da yake yi waje shi yake cikin kurkuku, rubutu, wallafa littattafai ya ci gaba. Sai suka ga ha ta abinda muke gudu ba mu tsira gare shi ba, sai suka hana mashi rubutu, aka kwace takaddu da alƙalumma da tawada, aka fitar da su daga gidan yari, aka hana mai rubuta komi. An sai shiga tilawa, ya diga tilawa Qur'ani, in ya ɗauko daga Fatiha sai ya jire nasi, haka ya ta yi har sai da ya sauka 80, sauka 80 a cikin gidan yari. Radda ya cika ta 80 ɗin yana cikin suratul Qamar, ya kawo kan cewar Allah innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir. Yace ga garin ku nan, innal muttaqina, haƙiƙa masu jin tsoron Allah, fi jannatin wa nahar, suna cikin aljanna da ƙoramin aljanna, dukkanin ƙoramin aljanna, ƙoramin ruwa, madara, giya, ƙoramin zuma. Fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin, suna maq'ad na sidiq, fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir, aljanna firdausi kenan. Yana karanta wannan aya sai da ya halinsa. To kafin ya mutu da ya ga suna ta takura mashi, sai ya ce wai makiyana me suke nufi da ni? Daure ni gidan yari halwa ce, ɗauke ni gari wa gari, a ɗauke ni daga wannan gari a kai ni wani garin bude ido ne. Yace aljannata tana cikin zuciyata. To duk wanda ya da'a da biyayya ga Allah sai ya samu raha, ya samu sukuni, ya samu tuma'anina, bugu da ƙari kuma ya samu galaba da nasara kan kafirai. Shi yasa ana cikin bayanin yakin Badar da taimakon Allah da musulmi suka samu a yakin Badar. Kai in ka dubi yakin Badar ka san Allah maɗaukakin sarki lallai ya kula da sahabbai. Mutane da suka fita ba tanadi ba shiri, ba su da manufar yaƙi, maƙiyansu kuma sun fito lunkin ba lunkin su da shiri da tanadi da adadi mai yawa,
amma kuma dan lokaci kaɗan Allah ya taimaki musulmi a kansu. To shine sai Allah ke gaya mana ga hanyar samun irin wannan taimakon. Yana gaya muminai, yana gaya mana gaba ɗai cewa to fa ga hanyar samun irin wannan taimako. In dai muna so Allah ci gaba da taimakon mu, to mu yi wannan aiki. Atiyu Allah wa rasulahu, ku yi wa Allah da'a da manzon shi, wala tawallaw anhu, ka ku juya ku bashi baya. Wa antum tasma'un, alhali kuna jin Allah na kiran ku ku zo ku yi da'a, ku yi biyayya, ku yi wa Allah da manzon Allah biyayya, kada ku saba masu. Kuna jin wannan, to in kun ci gaba da da'a da biyayya, to Allah zai ci gaba da taimakon ku. Kuma ka duba ko addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ga waɗanda suke bin shi, suke tallata sunnar shi, ita kadai ta ishe ka. Manzo Allah ya ce Allah ya haskaka fuskar wanda ya ji magana ta, ya rike ta, ya kuma isar da ita ga wanda bai ji ta ba. Kaga wannan nau'i ne na da'a. Ka ji abinda manzo Allah ya faɗa, ka yi aiki, ka haddace, ka kiyaye, sannan kuma ka isar. Duk lokacin da mutum ya ci gaba da da'a da biyayya ga Allah da manzon Allah, to zai samu sukuni, zai samu walwala, zai samu natsuwa, zai samu daraja, zai samu ɗaukaka. Ce ga mutane cikin damuwa, shi bai cikinta. Yanzu a ƙasar nan wane ne bai koka ba game da canji? Duk an koka ƙwarai, amma bayan Allah ba su koka ba. Wallahi bayan Allah ba su koka ba, ba san ma an yi ba. Shi yasa ɗaya daga cikin tabi'ai, ɗalibin shi na ba da labari a kan shi, ya ce wallahi malaminmu bai san farashi ya tashi ba, bai san farashi ya sauka ba, don wani ba shi a gaban shi ba. Ya ce malaminmu bai san an yi sarki kaza ya mutu, sarki kaza ya hau. Ya ce wallahi bai sani ba, wallahi tallahi malam. Saboda duniya ba ta ce gabansu ba, ba su tunanin waye cewa ya faɗi, wa aka naɗa, wa ya mutu, yaushe farashi ya tashi, yaushe farashi ya faɗi. Duk ba su da wannan labari, ba wani ya dame su ba. Da'a ga Allah da biyayya ga Allah ta shigaltar da su. Da ka bai san ma an yi fari ko an yi damuna, an samu ko an rasa, duk ba wannan ba shine gabansu ba. Ya ce wallahi baya tambayan mu wani sarki aka naɗa, wani sarki ke ci, wani ya mutu, wani aka naɗa. Ya ce wallahi bai tambayan mu wannan. Baya tambayan mu farashi ya tashi ko ya faɗi. Wani ma malamin da aka zo aka ce masa Allah gafarta malam, farashi ya tashi, ana ta kuka, ana ganin an shiga uku. An zo a jimi zai ce Allah gafarta malam, farashi ya tashi, kaya duk sun tashi, abubuwa sun yi tsada. Kun san ansa da ya basu? Sai ya ce masu Allah da ya ci da mu lokacin sauki, shi zai ci da mu lokacin tsanani. Lokacin da kaya ba su tashi ba, shi ke ci da mu, yanzu suka tashi, shi kuma zai ci da mu. To in ka zama mai da'a da biyayya ga Allah da manzon Allah, sai ka zama haka. Farashi bai ta maka da hankali, canjin gwamnati bai ta maka da hankali, rigima, zaman lafiya, tashin hankali, zaman lafiya ko tashin hankali duk bai daga maka hankali. Da Allah zai baka natsuwa a cikin rai. To wannan tana ɗaya daga cikin natija, wannan yana ɗaya daga cikin amfanin yin da'a ga Allah da manzon Allah. Ka samu natsuwa, ka samu walwala. Kika jana ja kai wala kana ta sheki, wannan lafiya ne kake kwarai, ba kuma wasu kaya ya ja ba, wallahi ba wasu kaya da ya ja kwarai. Ya yi wa Allah da manzo Allah da'a ne, sai ya samu sukuni, ya samu natsuwa. Bugu da ƙari, sannan Allah ya kawo muku nasara da taimako. Ai kai dole ka yi tambaya, ana maganar yaƙi da nasarar da aka samu a cikin yaƙi. Dan can baya mun ji maganar ganima, wanda da ita wannan sura ta bude, saboda an samu ganima mai tarin yawa a wajen yakin Badar. To sai aka tattuna nan ya za a raba, sai Allah ya ce a'a, ku bani da raban, ni zan raba. Sabanin da aka samu wajen ya za a raba, Allah ya ce ku ba wannan sabani, ku daidaita tsakaninku. Can ma sai ya ce ku yi da'a ga Allah da manzan Allah. Bayan ya yi magana ganima,
ya ambaci abin da ya faru na rikici wajen tunanin ya za a raba ganima sai ya ce ku bani da wannan rabo, ganima dai ta Allah ce da manzan Allah, ku ji tsoron Allah ku gyara tsakaninku. Yana cewa ku ji tsoron Allah ku gyara tsakaninku, me biyo baya sai wa atiyu Allah wa rasulahu in kuntum mu'minin, sai biyo baya ku ji tsoron Allah ko ku yi da'a ga Allah da manzan Allah in ku mu'mine ne. Bayan ya faɗi wannan sai ya faɗi suwaye mu'minan, sai ce abin da aka sani mu'mine kawai su ne wa'inda aka abaci Allah zukatan su kan tsorata, sannan an karanta masu ayoyin alkur'ani suka yi kuka, su ƙara masu imani, suna dogara ga Allah. Wannan bayani na aƙidarsu. Sannan ya dawo ya bayani akan ayyukansu, suna tsaye da sallah, suna ciyarwa. Sai ce wa'innan mu su ne muminai na gaskiya. To daga nan sai ya fara maganar yadda manzon Allah ya fito daga gidan shi zuwa yaƙin Badar. Baya ya wannan magana ya faɗi abin da ya faru, domin Allah ya ba su labari cewa wannan fita taku ɗayan abubuwa guda biyu za ku samu, ko dai ganima wadda babu fada a cikinta, ba yaƙi a cikinta, ku samu ganima ta ruwan sanyi, ko kuma yaƙi saboda nasara. To sai suka tunanan ina ma a ce an samu ganima ta ruwan sanyi ba tare da yaƙi ba. Ƙarshe sai Allah ya ƙaddara yaƙin zai faru. To da Allah ya ƙaddara yaƙin zai faru sai manzo Allah ya yi addu'a. Sai Allah ya bada labarin wannan addu'a da manzon Allah ya yi da shi da sahabbai suna neman taimakon Allah. Allah ce taimako ya zo. Idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum. Allah ya aiko mala'iku don su taya annabi da sahabbai yaƙi. Sai kuma ya ce yayi wannan ne kawai don ku samu nutsuwa. In ba don haka ba, ko da su ko ba su, ko da ku ko ba ku, Allah zai iya taimakon addinin shi. Sannan ya faɗi yanzu fa an fara yaƙin, ga yaƙin gadar. Ana cikin yaƙin kuma Allah ya kawo nutsuwa. Kafin yaƙin Allah ya saukar da ruwa don a sha, a yi wanka, a yi kuma tanadi. Ya kuma daddale masu ƙasa da a yaƙin cikin tsanaki, ba tudu da kware, ba tsakuwa, ba duwatsu da za a dinga tuntuɓe da su. Kai, wato sabon annabi yan gatan Allah ne malam, wallahi tallahi malam. Kika taba ji wasu mutane da Allah ya ma wannan gatanci? Ko bani Isra'ila da aka dinga sauka musu da garagizai, ana musu inuwa, ana sauka musu da mannu da salwa, sun kai matsayin sabon annabi? Wallahi ba su kai ba. Kwarai. A ce mala'iku sauko su taya ka yaƙi? Wallahi ba a taɓa mutane irin sabon annabi ba. Wallahi malam. Da haka duk wanda ka ji na suka sabon annabi arne ne. Wallahi tallahi malam. Irin wa'annan da Allah ya ma wannan gatanci, kuna cikin matsi Allah ya saukar da ruwa don ku sha? Ba lokacin damuna ba, a saukar da ruwa don ku, a daddale mahu ƙasa, sannan kuma a saukar da natsuwa, firgita da tashin hankali da tsoron da kuke da shi aka kau da shi, har kuka koma wajen yaƙi mutum na an gaje. Yanzu kai ko tiya ga aka buga nan na magana an gaje, ai sai gudu. Balle kana ganin takubba suna walƙiya, masu kibau ga sunan ta ko'ina, ga kafirai cikin shiri, duk suna da abubuwan hawa, ku kuna ƙasa. A wata ruwaya mutum guda hokke kan doki, mutum guda yake kan doki, sauran suna ƙasa, sai in raƙumma da ake tare da su, ba shiri ba komai. Allah ya saukar da mala'iku zo su taya su yaƙin, suka zo suka taya su yaƙin. Allah ya koya musu dubarun yaƙi. Sannan kuma har yanzu bayan wannan taimako da Allah ya yi, su kafiran can ya gana musu azaba, sannan ya kira zuwa ga masu imani, cato wannan yaƙi batun da fa shine na farko cikin manya-manyan yaƙoƙan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kada wanda ya kuskure ya juya ya bada baya. Aka yi masu fada, aka ja kunnansu don su dage su jajirce su yi tsayin daka, kakku yadda ku gudu, don abin zai faru ga wanda ya gudu, Allah zai hushi da shi kuma ga azaba gobe kiyama. Yana ƙara wannan tsoratarwa. Shi kenan sai ya faɗi cewa an yaƙi an gama. Bayan aka an yaƙi an gama, zai ci da ku sani ba ku kuka yi ba, ba ku kuka yi da ƙarhinku da dubararku ba, taimakon Allah ne kawai. Ai ka san a ce mutum 300 sun fuskance su, ba sun ci da nasara, ai ka san wannan daga Allah ne.
ba ƙarfi bane ba dubara bace kwarai. Kuma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ibi ƙasa kafin a fara yaƙi ya watsa ma kafirai suna su 1000, ƙasa ta shiga idon kowane kafiri cikin mutum 1000. Kai ka san wannan ma aikin Allah ne. Shi watsawa yayi, Allah ya isar. Wannan ya burge ni. Wani sako da na samu daga Malaysia, wani dan uwa ya sake turo mani da wani bayani daga malaman lugha. Imam Az-Zujjaj da Imam Abu Nu'aym Al-Asbahani yake ce mani, Allah gafarta malan, malaman lugha suna cewar Allah wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama ba ya korewa bane, ba nafiyu bane, tabbatarwa ce. Ya tabbatar da annabi ya yi jifar, ya watsa kasar, sannan isar da ita kasar aikin Allah ne. Mun faɗa wani kuma mun faɗe shi ba? Mun faɗa, ya ƙara ƙarfafa mu. Sannan Allah maɗaukakin sarki ya ce wannan abu da ya faru na cin kafirai da yaƙi, haka kuma Allah zai ɗore da raunana makircin kafirai da kaidinsu. Wanda wannan albishiri ne ga musulmi gaba ɗai tun zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa yau. Allah zai ci gaba da raunin nasu. Sannan Allah ya faɗi cewa sun zo sun ta alfahari su wa'annan kafiran, sun yi addu'o'in neman nasara da raba gaddama, kuma an taimaki musulmi, kuma Allah ya raba gaddama, ya nuna musulmi suke kan gaskiya. Kamar yadda zaben Najeriya na shugaban ƙasa ya nuna ma 'yan Najeriya, ya gwada ma duniya cewa musulmi sun fi yawa. To kafirai ma sun zo a wancan lokaci suna ta roƙon Allah ya raba gaddama, kuma Allah ya raba gaddama ya taimaki musulmi. To sannan Allah ya kira a cikin wa'annan ayoyi da muka ji cewa masu imani ku yi da'a da biyayya ga Allah. Wala takunu kalladhina qalu sami'na wa hum la yasma'un qila al-mushrikuna. Allah ya ce kada ku zama kamar waɗanda suka ce mun ji alhali ba su ji. Sai Ibn Kathir ya ce an ce mushrikai ne. Wa ikhtara Ibn Jarir. Ibn Jarir ya zaɓi wannan fassara, shugaban malaman tafsiri. Da kusa a can baya an ce mushrikai ne, an ce Banu Abdiddar, an ce Yahudawa, an ce kuma munafukai. To Ibn Jarir Tabari ya zaɓi cewa mushrikai ne. Wa qala Ibn Ishaq. Ibn Ishaq ya ce humul munafiquna, sune munafikai, fa innahum yuzhiruna annahum qad sami'u wastajabu. Domin munafikai suna bayyana wa cewa suna jin magana Allah, suna karɓarta, alhali ƙarya ne. Kamar da Allah ya ce wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Wa laysu kadhalika, su ba haka suke ba. Thumma akhbara ta'ala an hadha ad-darbi min bani Adam. To sannan Allah ya faɗi yadda mushrikai suke a cikin halittun Allah. Mushrikai da Yahudawa ne, Kiristoci ne, munafukai ne, mushrikan Larabawa ne, mushrikai gaba ɗai. Sai Allah ya faɗi yadda suke. Ya ce sharrul khalqi, su ne mafi sharrin halitta. Wal khaliqa, cikin halittun Allah gaba ɗai, wallahi tallahi babu kama kafiri. Ya fi kowa sharri, ya fi kowa muni, ya fi kowa illa. Ta so gano wannan? Karanta ƙarshen suratul bayyina. Ku karanta ƙarshen suratul bayyina. Innal ladhina kafaru min ahli kitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha abada ulaika hum sharrul bariya. Kafirai cikin Yahudawa da Kiristoci, Yahudawa da Kiristoci da mushrikan Larabawa, Allah ya ce su ne mafi sharrin halitta. Bayan ya ce 'yan wuta ne, in kuma sun shiga wuta za su dawwama a ciki ba su fita. Sannan kuma ya ce su ne mafi sharrin halitta. To ya ku yadda kuma wani kafiri ko wani munafiki ko wani mugun malami ya zo yana kira zuwa ga interfaith, wai daidaita addinai. Yahuda suna da addini ne? Kiristoci suna da addini ne? Ai ba su da addini. Addini guda ne, shine musulunci. Inna dina inda Allah al-Islam. Musulunci a wajen Allah shine addini. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala min
wa huwa fil akhirati minal khasirin. Duk wanda ya nemi wani addinin da ba musulunci ba Allah ba zai karba ba. Kuma Allah ya ce addinin na musulunci shine gaskiya. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi. Shine ya aiko manzon shi da shari'a da addinin gaskiya. Kuma Allah ya ce Yahuda da Kiristoci ba su da addini. Addinin da suke ba addinin gaskiya bane. Qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق ولا يدينون دين الحق قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ku yaƙi wanda ba su imani da Allah da ranar ƙarshe wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu ba su haramta abinda Allah da manzon shi suka haramta wala yadinuna dinal haqqi ba su addinin gaskiya min alladhina utul kitaba daga cikin wanda aka ba littafi su wane ne yahudu da nasara yahudu da kiristoci da haka musulunci shi kadai ne addinin gaskiya kuma duk wani kafiri duk wani arne shine mafi sharin halittu kafirai arna kiristoci mushrikai mushrikan yahudawa duka Allah ce su ne mafi sharrin halittar Allah dole su zama mafi sharrin halittar Allah mutumin da ya ce Allah na da ɗa wa qalatil yahudu Uzairu ibn Allah yahuda sun ce Uzairu dan Allah ne wa qalatil nasara Masihu ibn Allah nasara kiristoci sun ce Isa dan Allah ne sai Allah ce me ذلك قولهم بأفواههم يداهئون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أن يؤفكوا اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه وتعالى عما يشركوا duk wanda ya shirka da Allah duk kafiri in kana neman muguwar halitta mummunar halitta a cikin halittun Allah in ka same shi ka gama kafiri shine muguwar halitta cikin halittun Allah shine abin da Allah ya faɗi nan inna sharrad dawabi inda Allah alladhina inna sharrad dawabi inda Allah summul bukum alladhina la ya'qilu shine ibn kathir yace thumma akhbara ta'ala sannan Allah ya bada labari anna hadha ad-darb cewa wannan bangare ko wannan yanki min bani adam na yan adam sharrul khalqi wal khaliqa su ne mafi munin halittar Allah faqala sai yace inna sharrad dawabi inda Allah mafi sharrin halittun Allah waɗanda suke yawo a bayan ƙasa summun ai an sama'il haq su ne kurame wanda ba su jin gaskiya bukmun an fahime waɗanda suke bebaye ba su fahimtar maganar Allah wani hada qal da haka Allah ya ce alladhina la ya'qilun wanda ba su hankalta wato ba su fahimta fa haula sharrul bariya waɗannan su ne sharrin halitta kamar da Allah ce ulaika hum sharrul bariya لأن كل دابة مما سواهم مطيعة لله عز وجل domin duk wata dabba tana ma Allah da'a duk dabba tana ma Allah da'a dabbobin gida dabbobin daji tsuntsaye kwari duk abin da ka sani da wanda baka sani ba cikin halittun Allah suna ma Allah da'a Allah ya ce wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu komai na ma Allah tasbihi ka san inuwar jikinka tana bauta ma Allah ya tafayya'u zilaluhu anil yamini wa shama'il sujjadan lillah inuwa ma tana bauta ma Allah ta ma kafiri bai bauta Allah bai hude bai bauta ma Allah kirista bai bauta ma Allah kafare duka ba su bauta Allah to wanda bai bauta Allah ko shine mafi sharrin halittar Allah ba su da fahimta ba su ganewa la'anna kullu dabbatin mimma siwahum muti'atun lillahi azza wa jalla domin duk dabbobi suna yin ma Allah da'a fi ma khalaqa halahu akan abin da Allah ya halice su da suka dubi hud tsuntsu ne yagga wata sarauniya da mutanen suna marana da wata bauta suna bautar rana abin ya bashi haushi ya ji haushi sai ya tuna Allah da kan ruwa a samu yabanya a samu shikka ta hito da kwaya wadda kwaya na ita ce abincin shi sai ya yi mamaki ya Allah da ke ruwa daga sama
yana fitar da tsiri da ake ci, a ce an babbauta ta yi an kuma ana bautar rana, abin ya bashi haushi, yaga shi tsuntsu ne yana bautar Allah amma ga mutane suna bautar rana. sai ya dawo ce ma annabi Sulaiman, wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah. Allahu akbar. Dan kasancewa kowa na bautar Allah har tsuntsaye. Gashi ya ga ana bautar wannan Allah ya ji haushi, abin ya bata mashi rai, ya dawo ya gaya wa annabi Sulaiman ga abin da ya gani, ya samu wata basarakiya ko wata sarauniya tana bautar wani wanda ba Allah ba, tana bautar rana. Da haka Ibn Kathir ya ce li'anna kulla dabbatin, domin duk wata dabba mimma siwahum in ba mutane da aljannu ba, muti'atun lillahi azza wa jal, masu da'a ne ga Allah da masu da'a ne ga Allah mai girma da daukaka, fi ma khalaqa halahu, a cikin abin da Allah ya halice su dan shi shine bauta. Tsuntsaye, kwari, dabbobi ba su shirka, duk suna kan tauhidi. Wallahi mala, in ka ji shirka sai dan adam da mutum, sai mutum da aljani suke shirka da Allah. Amma dabbobi, kwari, tsuntsaye, duk abin da ka sani da wanda baka sani ba su shirka. Sama da ƙasa ba ta shirka, rana da wata ba su shirka, taurari ba su shirka, tsirrai ba su shirka, ruwan sama ba su shirka, na ƙasa, gulabe, na rijiyoyi duk ba su shirka, duk halittun Allah ba su shirka, suna nan akan abin da Allah ya halicce su akai. In ka ji shirka sai mutum da aljani, saboda tsabar kangara ƙwarai. Innahu kana zaluman jahula. To akwai zulmu akwai jahal, shi yake sa dan adam da aljani suke shirka, amma sauran halittun Allah ba su shirka. Wa ha'ula'i khuliqu lil ibadati fa kafaru, amma wa'annan mutane an halicce su dan bauta amma sun kafirci. Yahuda sun kafirci, kiristoci sun kafirci. Wali hada shabbahahum bil an'ami, kai dan haka ma Allah ya ce dabbobi ne, yace ma dabbobi sun hisu. Allah ya ce wa mathalul ladina kafaru كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون. التي مثال وإند suka kafirta dukkansu, Yahudawa ne, Kiristoci ne, mushrikan Larabawa ne, duk wanda ya kafirta, Allah ce misalin shi kamathalil ladhi yan'iqu bima la yasma, kamar wanda ke kiran wanda bai ji, abin da yake ji kawai du'a wa nida. In kashe to ya san me ka faɗa, ya san me kake nufi, amma kai magana ke kake sa shiga gonar mutane, kin ji ku shanuwa ta san me ka faɗi, kake sa shiga gonar mutane ta san me ka faɗi, maka kakkake nan ta gano. To kafirai kamar dabbobi suke, wanda ba su fahimta, sai dai su ji sauti su fahimci wannan hani ne ko wani ishara ce ta cewa ayi kaza ko abinan ko ayi can. To kafirai yadda kasan dabbobin da ba su fahimta, ba su ganewa, ba su jin magana, sai dai kira, to haka kafirai suke, da su gane komi. Summun bukumun umyun, kurame ne, bebaye ne, makahi ne, fahim la yaqilun, ba su da hankali, dan ba su fahimta maganar Allah, ba su fahimta maganar manzon Allah. Haka ma Allah ya ce a wata ayar, ulaika kal an'am, yace kafirai kamar dabbobi ne, bal hum adall, yace ma sun fi dabbobi bata. Ulaika humul ghafilun, wa inna sunni rahu kanannu. Wa qila al murad bi haula'i al madhkurina nafarun min bani abdiddar min quraish. Wasu malaman tafsiri sun ce wa'annan mutane da Allah ya siffanta da wannan mummunan siffa, wata kabila ce da ake ce ma banu abdiddar cikin qurayshawa. Ruya an ibn abbas wa mujahidun, an ruwaito wannan daga Abdullahi ibn Abbas da Mujahid, wa khatara ibn Jarir, kuma ibn Jarir ya zabi wannan fasara. Wa qala Muhammad ibn Ishaq humul munafiqun, kuma Muhammad ibn Ishaq ya ce munafikai ne. To ku zo ku ji yadda Ibn Kathir ya rinjaye da abin da daidai. Ibn Kathir sai ya ce qultu la munafata bainal mushrikina wal munafiqina fi hadha. Yace ai ba bambanci, an ce mushrikai ne ko an ce munafikai ne duka dai, don dukkaninsu sun siffatu da wannan sifa. La'anna kullum minhum maslubul fahmi sahih, domin duk wa'annan ba su da kyakkyawar fahimta, ba su da ingantattar fahimta, wal qasdu ila al-amal salih, sannan ba su nufin yin aiki na gari, da haka dukkan su Allah ke nufi. Thumma akhbara ta'ala bi annahum la fahama lahum sahih,
sannan Allah ya bada labari cewa ba su da fahimta wala qasda lahum sahih, ba su da aiki, ba su nufin yin aiki mai kyau ingantacce. Walau furida anna lahum fahman, kai da an ɗauki ma suna da fahimta. Shine Allah ya ce walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahum, da Allah ya sa alkhairi a cikin su da ya jiyar da su, ai la afahamahum, da ya fahimtar da su magana shi. Wa taqdirul kalam, yadda ake kaddara wannan magana shine walakin la khaira fihim, babu alkhairi cikin su, falam yufhimhum, da haka Allah bai fahimtar da su ba, suna ji magana Allah ma ba su ganewa. La'annahu ya'lamu annahu law asma'ahum, domin Allah ya san cewa ko ya jiyar da su ya fahimtar da su, ai afahamahum, ya fahimtar da su, latawallaw an dhalika qasdan wa inadan ba'da fahmin dhalik. Ko da Allah ya fahimtar da su ya san kangararrun mutane ne, ba su fahimta ba, ba za su yi aiki da abin da Allah ya faɗa ba, saboda kangara. Bayan sun gane sun fahimta, wahum mu'ridun, su karkatattu ne, makaryata ne, suna kauce ma abin da Allah da manzo Allah suka faɗa. Sannan Allah ya ce يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لوحيكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. يا أيها الذين آمنوا، سنة الله ساكت وياكم وسي إيماني، استجيبوا لله وللرسول، وكرب مع الله دمان زنشي، إذا دعاكم لما يحييكم، idan ya kira ku ga abin da ke raya ku. Wa'alamu, ku sani anna Allah ya hulu bainal mar'i wa qalbi, cewa lalle Allah yana sha makancewa tsakanin mutum da zuciyar shi. Wa annahu ilaihi tuhsharu, kuma lalle shi Allah zuwa wurin shi ne za a tattara ku. Wannan ma wani kira ne Allah ke yi ga muminai dan su yi abin da zai raya su. Cewar Allah, ya ayyuhalladhina amanu istajibu, kalmar istajibu ma'anarta ajibu, kaka ɗauke tana kan wazanin istaghfiru, a'a, duk da tana kan wannan wazani ba tana nufin ku nemi karɓawa ba, a'a, tana cewa istajibu, ku karɓa. Ban gane ba, wai sauran minti 10 koko sauran minti 10 tamam. Ku karɓa shine ma'ana istajibu lillahi walin rasul, ku karɓa ma Allah da manzan Allah. Idza da'akum lima yuhyikum, in yi kira ku zuwa ga abin da ke raya ku. Ai duk abin da Allah da manzan Allah suka kirawo halittu zuwa gare shi, wannan abun yin shi rayuwa ne ga mutane. Duk da malaman tafsiri sun kassafa abin da ke rayar da ku zuwa abubuwa 6, in ka kuma tattara su za ka ga duk abu ɗaya ne, wanda ke nuna maka karɓa kiran Allah yana samar da kyakkyawar rayuwa. Abu na farko kenan. Na biyu, abin da ke rayar da mutane shine alhaku, gaskiya. To yana dan Allah kira ku zuwa gaskiya, ku karɓa. Cikin abin da ke rayar mutane akwai imani, in ya kira ku zuwa ga imani, ku karɓa. Cikin abin da ke rayar da mutane rayuwa mai kyau akwai bin Qur'ani, da aiki da Qur'ani, da shari'a da Qur'ani, da karanta Al-Qur'ani, da fahimta tai, da aiwatar da shi. Cikin abin da ke rayar da mutane akwai jihadi, to in ya kira ku zuwa ga jihadi, ku karɓa. Cikin abin da ke rayar da mutane akwai rayar da ayyuka da Allah ya shar'anta, yin su da aiwatar da su. To duk waɗannan abubuwa sun shiga cikin, in Allah ya kira ku ga abin da ke raya ku, sawa'un jihadi ne ko imani ne ko bin annabi ne ko bin Qur'ani ne ko yin jihadi ne, duk ku karɓa ku yi. Wato duk abin da Allah ya ce ku yi, ku yi. Allah ya ce ku yi tauhidi, wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a, to ku yi tauhidi. Ya ce wa aqimus salata wa atu zakata, ya ce ku yi zakka, ku yi sallah, ku bada zakka. Ya ce kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum. Ya ce walillahi ala nasi hajjul baiti man istata ilayhi sabila. Ya ce wa atimmul hajji wal umrata lillah. Ya ce ku yi biyayya ga uwaye, ku yi aure, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi da'a. Gashi nan duk abin da Allah ya ce ku yi, yin shi gare ku rayuwa ce, za ku yi kyakkyawar rayuwa. Kun ji wannan da kyau?
yawa yace kuma wa'lamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbi, ku sani Allah yana fa sha makancewa tsakanin mutum da zuciyar shi. ma'anar wannan Allah yakan sha makance mumini tsakanin da'a da yake ma Allah da sabon Allah, sai ya sha makance shi daga sabo ya dace da shi ga yin da'a. yana cikin ma'anar wa'alamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbi. kafiri kuma sai Allah ya sha makance shi daga da'a daga imani sai ta kafirci. wannan ma yana cikin wa'alamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbi. haka rashin fahimta, mutum ya waye gari dolo da kiki bai gane komai na addinin Allah, to wannan ma ya shiga cikin wa'alamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbi. Allah ya san bai da alkhairi, Allah ya san bai da mutunci, Allah ya san ba mutumin kirki bane, sai ya bashi dolo da kiki bai gane komi. yawwa ya zama kamar hako bai karɓar komi bai gane komi, to sai ya zama haka ƙwarai. sannan cikin wa'alamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbi, kusancin da Allah ke da shi da mutum, kamar da Allah ya ce wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. to kusancin da Allah ke da shi da mutum da sauran halittu, kusanci na sanin hali da sanin yadda mutum yake, to wannan kusanci ma yana cikin ma'anar wa'alamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbi. haka ma kaga wani ya kasa yin imani, duk ga dalilai sun bayyana gare shi, ga hujjoji sun tabbata sun bayyana cewa musulunci nan shine gaskiya, amma ga ki imani. to rashin imani ne ya shiga cikin wa'alamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbi. ku sani Allah yana kan sha makance mutum da zuciyarsa. haka son zuciya, kaga mutum da son zuciya, afara'aita alladhi أفرأيت الذي أفرأيت من اتخذ أفرأيت من اتخذ إلهه هواه. to son zuciya, idan mutum ka gan shi da son zuciya kawai ya bi son zuciyar shi, ya bauta ma son zuciyar shi, ya riƙi son zuciyar shi abun bauta, wannan ma yana shiga cikin wa'alamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbi. to Allah ne ya sha makance zuciya daga gaskiya sai ta koma tana bin son zuciyarta. haka at-tamanni, kaga mutum na son yana gurace har su hana shi bauta ma Allah, gurin mulki, gurin kuɗi, gurin samu, guri gashi nan, kaga mutum mai yawan gurace amma lahira ko oho bai damu da ita ba. to shi ma wannan yana cikin wa'alamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbi. ku sani hakika Allah yana sha makancewa tsakanin mutum da zuciyarsa. haka mutuwa, haka tsoro ko aminci, duk wa'annan abubuwa din kamar yadda Ibn al-Jawzi ya ambace su a cikin Zadul Masir, duk suna shiga cikin abubuwan da Allah ke sha makancewa tsakanin mutum da zuciyar shi. wani Allah ya datar da shi ya kare shi, wani Allah ya tabar da shi ya hana shi samun rabu. to duk wannan ya shiga cikin ku sani lallai Allah yana sha makancewa tsakanin mutum da zuciyar shi, wa annahu ilaihi tuhsharu. sannan kuma zuwa ga Allah za a mai da ku, duk ku gama hayaniyarku, ku gama ayyukanku, ku gama hada-hadarku, ku gama komi, matattara ku guda ce gobe kiyama. irin wannan ne Allah ya faɗa wajen aikin hajji, da yake wata mahaɗa ce, wani gangami ne ake yi. ƙarshe ya ce wa alamu annahu Allah ce wa Allah ce menene wa man tamatta fi yawmayn fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi. me farkon ayat واذكروا الله في أيام معدودات فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. tunda an yi taro an yi gangami, duniya ta haɗu, farare da baƙaƙe, jajaye da baƙaƙe, larabawa da ajamawa, kowa ya haɗu a makka. to don Allah ya tuna mana da lahira, bayan ya yi magana aikin hajji ya ƙare, an yi magana jifa
cikin cewar Allah wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat, jifar ranar 11 12 13, faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alai wa man ta'akhkhara fala ithma alai. An gama jifa aikin haji ya kare, sai ce wattaqullah, ku ji tsoron Allah, wa'lamu annakum ilayhi tuhsharu, ku sani kuma a wuri za a tattara ku. Da haka duk lokacin da muka yi taro irin wannan, mu dinga tuna taron tashin alkiyama. Kaga nan ma akwai munasaba, an yi yaƙi me yake haɗawa? Taro kwarai, an taru a wajen yaƙi, an gwabza, wasu sun rayu sun mutu, ƙarshe gashi Allah na cewa wa alamu annakum ilaihi tuhsharu, ku sani zuwa ga Allah ne za a tattara ku. Qala ibn Kathir rahimahullah, qala al-Bukhari istajibu ajibu. Imam Bukhari ya fassara istajibu da ajibu, wato ku karba. Lima yuhyikum, zuwa ga abin da ke rayar da ku, ai lima yuslihukum, ga abin da zai yi maku amfani. Ka karba mu Allah yin abin da ya ce a yi, ka karba manzan Allah yin abin da ya ce a yi, shi ke ba da kyakkyawar rayuwa. Ba wai tara abin duniya ba ne, ba wai mulki ba ne kawai, ba wai samu ba ne kawai. Babban abin da ke sa ka yi rayuwa mai kyau shine yin da'a da biya ga Allah, kamar da bayani ya gabata a baya. حدثنا إسحاق حدثنا روح حدثنا شعبة عن خبيب عن خبيب بن عبد الرحمن قال سمعت حفص بن عاصم يحدث عن أبي سعيد المعلى عن أبي سعيد بن معلى قال كنت أصلي. سنيكا وانا حديثي ده وانا إسنادي هرزوا أبو سعيد ابن المعلى wani sahabi ne Allah ya kara masa yadda. Qala kuntu usalli, ya ce na kasance ina sallah, famar rabi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya zo ya wuce ni, fada'ani, bayan ya je ya shiga masallaci ya zauna, sai ya kira ni, kuma ya sai ina sallah, ya Sa'id, ya Aba Sa'id, ya Abu Sa'id, zo. Falam atihi sai ban zo ba. Shi na gani yana sallah, ai bai kamata ya yanke sallah ba, shi a tunaninsa kenan. Hatta sallaitu, har na gama sallah, thumma ataituhu, sannan na zo mashi, faƙala sai ya ce mani ma mana'aka an ta'tiyani, me hana ka zo tun lokacin da kira ka, tun da safa na kira ka, sai yanzu ka zo, me yasa baka zo ba tun ɗazu? To kamar ya ce ya Rasulullah ina sallah ne. Sai manzo Allah ya ce alam yaqulillahu, hala baka ji Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, istajibu lillahi war rasuli, ku karba ma Allah da manzon Allah. Ya zan kira ka kake karba, kuma gashi Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, istajibu lillahi war rasuli idza da'akum lima yuhyikum, ya ku masu imani ku karba ma Allah da manzon Allah in ya kira ku zuwa ga abin da zai raya ku. Da haka daga yau misali kenan ko kaka saki, ko kana sallah na kira ka karba kwari, kiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ana sallah annabi ya ce wane, ce na'am, ko assalamu alaikum ka ce, ko assalamu alaikum, wane inda manzan Allah ne ce na'am, ka yanki kaka za sallama, ai shine maganar, ko sallama kai kai, inda kiran manzan Allah ne, kai ba kiran manzan Allah ba, kiran uwaye ma an sun kira kana sallah yanke an sa. Ai kun sa hadisin Jurayj ko? Wani mutum ne ana ce mai Jurayj, mahaifiyar shi ta kira shi yana sallah, ta ki zuwa ta mai addu'a, kuma addu'a ta ci shi. Da haka manzan Allah ya ce masa baka ji Allah ya ce idan Allah da manzan Allah ya kira ku zuwa ga abin da ke raya ku karba ba? ثم قال سنة ما زال مسا لو علمنك أعظم سورة من القرآن لو علمنك أعظم سورة في القرآن قبل أن أخرج. سيما زال مسا تو إنا سو إنسان دكاي ما في جرمان سوروري أتكلم القرآن، واتو سورة تبي كوت سورة جرما أتكلم القرآن. إنا سو كويا مكايتا كونغا ونن وتهنيا تي koyarwa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya amfani da ita. Idan kana so mutum ya fahimci abin da kake karantar da shi, fara nuna masa muhimmancin abun,
sannan ka koyar da shi. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina so in sanar da kai wata sura wadda ta fi kowace sura girma a cikin Qur'ani. Ai sai hankalinsa ko ya dawo ya kashe kunne yana sauraron wannan wace irin sura ce. Gashi annabi ya ce zai koya mashi ita kafin ya fita. Ya ce muna nan cikin masallaci ina jira. Fa zahaba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li yakhruj. Sai daga manzo Allah ya tashi zai fita. Alhali ya ce mani zan koya maka mafi girman sura alqur'ani. Wato sura ta fi kowace sura alqur'ani girma zan sanar da kai ita. Sai kuma ya ga manzo Allah ya tashi zai fita. Fa zakartu lahu, sai na tuna mashi abin da ya ce. Caka ce za ka koyar da ni wata sura wadda ta fi duk surorin Qur'ani girma. Qala Mu'adh haddathana Shu'ba an Khubayb bin Abdurrahman sami'a Hafs bin Asim sami'a Aba Sa'id rajulan min ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya kara kawo wani isnadi na wannan hadisi. Sannan ya ce shi wannan Abu Sa'id al-Mu'alla cikin sahabban annabi ne. Bi hada da wannan isnadi. Wa qala sai manzo Allah ya ce hiya alhamdulillahi rabbil alamin. Yace wannan sura tafi kowace sura girma a cikin Qur'ani, tafi kowace sura falala a cikin Qur'ani, ita ce alhamdulillahi rabbil alamin har zuwa karshe. As-sab'ul mathani, ita ce sab'ul mathani da Allah ya faɗa a cikin wata aya, yace laqad atainaka sab'an min al-mathani wal qur'an al-azim. Mun baka as-sab'ul mathani. Malamai sun yi fassarori daban-daban a wajen tantance menene sab'ul mathani, amma anan manzala ya yanke ya ce ita ce Fatiha. Ana ce ma Fatiha as-sab'ul mathani saboda ayoyinta bakwai ne. To mun baka sura mai ayoyi bakwai, ita ce Fatiha da kuma Alƙur'ani mai girma. An faɗi khasa na ka faɗi am. Hada lafzuhu bi hurufi, wannan shine lafazinsa da haruffansa. Wa qad taqaddama al-kalamu ala hadha al-hadith bi dhikri turuqihi fi awwal tafsir al-Fatiha. Kuma wannan hadisi bayani akan shi ya gabata. Da bayanin hanyoyin hadisin duka a farkon tafsirin Fatiha. وقال مجاهد في قوله لما يحييكم قال الحق. wannan shine abin da zamu ji a darasin mu na gobe, da fata Allah ya amfana da mu da abin da muka ji. Wallahu ta'ala alam. Wa sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Masha Allah, barakallah. Ina tura game da neman taimako na ci gaba da aikin fada da makarantar sahaba. Kada yana su da na abu. Wadanda suka saba zagaya sai su zagaya don tabbatar da ko da gaba. Sannan akwai asusun ajiya na Jaiz Bank na Sahaba Islamic Center mai lamba 0008261994 ga waɗanda su tura kai tsaye ta wannan asusun ajiya. Allah bari ikon taimakawa. Sai sako daga masallacin Sahaba game da darussa 30 akan kalmar shahada. Darasi na 7, imani da ranar ƙarshe. Yana nufin imani da alamomin ranar ƙarshe ƙanana da manya. Imani da cewa Allah zai tada mutane bayan mutuwa. Imani da sikeri da raba takardu, da imani da siradi, da imani da aljanna da wuta, da kuma imani da cewa ceto gaskiya ne. Sai kuma imani da kaddara, shi kuma yana nufin imani cewa Allah ya san komi, Allah ya rubuta komi, babu abin da zai faru sai da nufinsa da kaddararsa, sannan shi ya halicci kowa da komi. Wannan shine imani da kaddara a takaice. Duka saboda ƙurar lokaci kuma za mu samu karɓar tambayoyi ba, a nan za mu ɗaga aya a wannan tafsirar Alƙur'ani mai girma na yau, da kan zo muku daga masallacin Juma'a na Sahaba da ke shirin Samarin Gusau ta jihar Zamfara. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu ɗora inda muka kwana. Amma kafin nan, a madadin babban limami wannan masallaci a Sheikh Sa'id Ali mai kwano Gusau da ke jagorantar wannan tafsiri, da kuma majabakin sa Malam Bashir Muhammad Ali mai kwano nake ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullah.